mana an taka a shagon babba daga bangaren jamus sai kuma wato dan tablet daga bangaren kudu garin mana an taka dan tablet shagon babba dan tablet shagon babba dan tablet garin mana an taka dambe ne wanda an yi kwan biyu ba a taka ba tsakanin dan tablet daga bangaren kudu sai kuma wato shagon babba daga bangaren jamus garin mana shagon babba na ci gaba da kai farmaki masu kallo da sauraron mu garin man kenan an dawo tsakanin shagon babba daga bangaren dama mai kallo shine mai ci gaba da kai farmaki wa dan tabule la shagon babba ya buge dan tabule shagon babba kenan masu kallo da sauraron mu gadan man kenan za a taka tsakanin togo na karkara daga bangaren jamus sai kuma wato sama'ila daga bangaren kudu togo na karkara masa shagon amadi shine alkalin wannan wasa da za a fafata tole ga shagon kanan togo na karkara togo na karkara togo na karkara dan sama'ila togo na karkara togo na karkara na ci gaba da kaiwa dan sama'ila farmaki togo na karkara to gare da manan an dawo bayan dogo na karkarna ya tura dan sama'ila wajen fili an dawo da wannan dambe masta shagun amadi shine alkalin da yake busa wannan wasa dogo na karkarna ya kai farmaki dan sama'ila dogo na karkarna gadan banan dogo na karkarna ya kaiwa dan sama'ila dogo na karkara dan sama'ila dogo na karkara da same sala dogo na karkara ya buge wato dan sama'ila dogo na karkara kenan dogo na karkara kenan bayan yawa dan sama'ila muguwar kisa dogo na karkara masu kallo da sauraron mu garin nan za a taka tsakanin tanimu shi ne bakin wando daga bangaren jamus sai gajeren sarki daga bangaren kudu garin nan gajeren sarki tanimu sarki tanimu gajeren sarki tanimu gajeren sarki kome ya kan iya faruwa da mana tanimu ya sami gajeren sarki ya kara mai ya kara wa gajeren sarki tanimu
gajeren sarki ta nemo gajeren sarki ta nemo garan banan ta nemo gajeren sarki ta nemo gajeren sarki ta nemo gajeren sarki ta nemo ya kora gajeren sarki zuwa wajen fili garan banan an dawo gajeren sarki shi da ta nemo shi ne suke fafatawa gajeren sarki ta nemo Tanimu na amfani da fifikon tsayi wajen kaiwa gajeren sarki farmaki garan bana Tanimu daga bangaren Jamus sai kuma wato gajeren sarki daga bangaren kudu Tanimu gajeren sarki ya masa rataya yayin da alkali na tsakiya ya raba wannan wasa gajeren sarki Tanimu gajeren sarki na mai da wannan farmaki da aka kai masa muguwar farmaki gajeren sarki Tanimu gajeren sarki Tanimu ya kusan kular da shi gajeren sarki Tanimu kare da wannan kowa na kai farmaki a lokaci dai Tanimu ya kusala gajeren sarki shi ne nasara a wannan dambe da aka fafata gajeren sarki da